Bye.
Allah, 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 All
Yes.
Yeah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da fa'in jama'a sai mu ce alhamdulillah. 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 Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin.
مولانا شيخ محمد بن شعبان رضي الله تعالى عنه بنا دون العاده سنتي daga gare shi in ya bude zama sai ya fara da hamdala guda uku na farko sai ya ce mu gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya samar da mu a cikin halittunsa cikin ikon yin haka sai bai mai da mu dabbobi ba bai mai da mu wasu abu daban ba sai ya samar da mu mutane masu sifa ta sunan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam godiya ta farko kenan godiya ta biyu ko mu gode wa Allah tabaraka wa ta'ala ya samar da mu akwai masu bautan maguzawa akwai masu bautan turaye akwai masu bautan rana da ire-iren su sai Allah ya ce ku na zabe ku ku zama musulmai kuma daga cikin musulman ma al'ummar sayyidina rasulullahi na uku sai mu kara godewa Allah tabaraka wa ta'ala babban ni'ima don daga cikin godiya muke samun kari ko ba haka ba ya samar da mu ga mu mutane ga mu kuma musulmai al'umma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam na karshe sai ya samar da mu almajirai kuma muridai na maulana al-khatmi Sheikh Ahmed Tijani radiyallahu ta'ala to in mun zama irin haka irin zaman manyan mutane zama na sanin Allah wanda ya san Allah ya zo ya gwada wane ne Allah to sai mu gode wa Allah a kan haka saboda shi ta karshe mu kara ce alhamdulillah an yi zama an yi hailala an sayar da rukuni na ɗarikatul tijaniya muna gode wa Allah ya ba mu falala mun same shi a cikin jama'a to na farko dai abinda ya sa mun ka zauko tattaki har muka kai wanda zauri mai albarka maulana Sheikh Mohammed Salis Shaban radiyallahu ta'ala anhu yana wani zance yana cewa wai mutum in ka san girman kanka to ka gode wa wanda ya yi maka alkhairi in ka san girman kanka ba girman mai shi ba in ka san girman kanka to ka gode wa wanda ya yi maka alkhairi to ta wannan hanya ne za ka dinga samun kari maganan Allah ne maganan waliyan Allah ne wanda ya gane ya tsira wanda ya sadaukar da shi ya sayar da shi yanda ake so to shi ne zamo daga cikin wanda Allah ke ce ba su da kunya kuma ba su da tsoro ranar tashin alkiyama Allah ya sanya mu a cikin su saboda haka maulana al-khalifa da shi da sauran shaykhaninmu a'a al-barkatu na maulana Sheikh Muhammad Salis Shaban yau wanda rana ta juma'a ina sauraron watakila juma'an karshen safar kenan mun dauko tattaki mun zo wanda zaure mai albarka mun kawo ziyara ta farko na godiya sannan na biyu kuma na sada zumunta tsakanin ƴaƴan faila lokaci ya kai failan mu gana ya kamaci mu samu haɗin kai mu tattara junanmu ina ka kowa da nashi mu miƙa wuya zuwa ga maulana al-gaus al-sheikh al-hajji ibrahim al-yazid wanda ya yarda ya zo to za a yi da shi wanda bai zo ba ya saura baya kuma maci gaba ya je gaba na baya kuwa sai labari da kadin haka a hadarin manyan mutanenmu muna gode wa jama'a gaba ɗayan da suka hadarto wanda farfajiya mai albarka zikirar yadda mun ka yi ambaton Allah salatai yadda muka yi da ambaton manyan mutane Allah ya sa albarki da albarkar shi shafi mu duka da wa'anda ke nan da wa'anda suka so zuwa da wa'anda suka saura wani wuri daban gaba ɗayan mu Allah ya sa albarka ya shafe mu daga cikin manyan da ke zaune gaban mu in kun duba ba wanda ya kama da karamin mutum a cikinsu in mun taru haka ina kiran su United Nations to in na so mazance za ku san abin da ya sa nake kiran su United Nations da farko babban shehunmu maulana al-khalifa al-sheikh Muhammad al-amin daro wani bawan Allah ba sai mun nuna shi ba
za ku gane shi bawon Allah da ke zaune tsakiya babban halifa na Maulana Sheikh Mohammed Salis Shaban kenan yake tafiyar da al'amari tun lokacin da Maulana ya kwanta a dama har zuwa rana irin ta yau har zuwa ila ma sha Allah za a dinga ci gaba da aikin Allah madana zikiri yace ba mu san shehu ba sai da muka bi masa nan shehu to ba su san shehu ba sai da suka bi masa nan shehu wane ne Maulana Sheikh Mohammed Salis Shaban radiyallahu ta'ala anhu isa Maulana al-Khalifa kenan Sheikh Mohammed al-Amin Allah kara mai daraja Allah kara kiyaye shi Allah ya ba mu albarkar su sa'annan nabi akwai wani bawon to na ce na faɗa muku abin da yasa suke suka zama United Nations bayan zamantowar shi khalifa na Maulana Sheikh Mohammed Salis Shaban babban limamin faidatul tijaniya ibrahimiya the whole of Europe kenan jama'a tabbiyar an gama Europe rankata kaf gaba daya babban limamin su na tijaniya kenan saboda shi inda ga baya ya zo ya zama khalifa na Maulana Sheikh Mohammed Salis Shaban da na jiki na ruhi na jini gaba daya na Maulana Sheikh Mohammed Salis Shaban ai ba ba mamaki saboda shi da farko babban limamin Europe sannan khalifa na Maulana Sheikh Mohammed Salis Shaban na biyu akwai wani bawon Allah tsakanin mu inda za a kashe fitillar da muke zaune nan ganga to haske shi ya kai mu ga juna mu gane juna in an minka mai abin magana za ku tabbatar da wannan zance da muke yi saboda shi ku zauna a sanna hankali har zuwa lokacin da aski zai ga kai gaban goshi za ku fahimci magana na shi kenan babban shehu khalifa daga cikin khalifofi na Maulana Sheikh Mohammed Salis Shaban Sheikh Mohammed al-Fathu ibn Sheikh Mohammed Salis Shaban shi bawon Allah kama da bayin Allah mai sifan bayin Allah Allah ya kara mai daraja Allah ya kara kiyaye shi Allah ya kara kiyaye shi Allah ya ba mu albarkar su to Secretary General na UN na ke na babban limami ne daga UK da mai hamshari mukaddami ne sananne ne a wurin to UK kuma suna cikin super powers ne United Nations in kana cikin UK duk malaka ci gaba Allah ya kai mu duka amma na zama amma na ziyara ko ta yaya dai Allah ya kai mu Allah ya ba mu iko mu yi musu hidima da biyayya sa'annan ta hannun dama na kuma bari na wuce nan kowa ya ga albarka ya bi albarka babban shehu mu kai rike da zawiyar shehu na gida wanda kowa ya sani da ganima kenan in ka gan shi ka ga shehu Salis in ka gan shi ka ga shehu Salis jama'a radiyallahu ta'ala anhu Maulana Sheikh Ibrahim Abdul Fayyid ibn Sheikh Mohammed Salis Shaban shi ke zaune ta karshe Allah ya kara mai daraja to cikin karamin Sheikh Salis Shaban soyayyar shi da Sheikh Ibrahim daga cikin ƴaƴan shi gida ya yi ne ba su da sunan Maulana Sheikh Ibrahim Inyas kuma cikin waɗannan sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an ka sa musu isa kaga ga Sheikh Mohammed Al-Fathu shi ga Sheikh Ibrahim Sheikh Ibrahim Abdul Fayyid ibn Sheikh Mohammed Salis Shaban daga cikin soyayya na Sheikh Ibrahim Inyas da Maulana Sheikh Salis Shaban ke ciki kenan Allah ya kara musu karama amin sa'annan babban limami na Equatorial Guinea daga wani gari da ake ce ma Malabo shi ma yana tare da mu nan bakin Balarabe ne in ya buɗe baki ba ku gan shi ba sai ku zaci Balarabe ne ke magana Maulana Sheikh Ibrahim Abdul Khairat Sha'ban gashi nan bawon Allah mai kama da Balarabe ne jama'a tabbiyar Allahu akbar tabbiyar Allahu akbar yo dan Allah dan Annabi an ce Maulana Sheikh Mohammed Salis Shaban ya bar duniya a san in gangan jikin shi ba su tare da mu ruhin sa na tare da mu har ban ne ma gangan jikin shi na tare da mu gashi nan ya raba mana muna kallo su muna sa sha mu a sa mu albarka Allah kara muna albarka su babban limami ne daga Equatorial Guinea khalifa kuma daga cikin khalifofi Maulana Sheikh Mohammed Salis Shaban kuma United Nations
Allah gaba daya ban san da ya roke Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa
Allah ina rokanka wala yabu kishuru dini azu mahibbina. Allah ina rokanka masu yina muhibbina. Kad azu raboshi ya zama bawon addini. Allah kaka yina aka. Kasa almajir dun masu yina raboshi ya zama me. Lup wanti yisang kullu addini kai. Lup lup kwaya kwaya addini. Shini sani Allah. Shini marifatullah. Kuma sani Allah nan. Tunda aka zo da sani Allah babu wanda ya zo da sani Allah gashi ya jawo ka daga inda kake ya kai ga zaurin Allah kaman maulanmu Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu arya kai yana cewa atwi ne man habbani kullu rahmai ila hadrat al-ulya wa law kuntu rabiza inna nade ma duk wanda ya so ne kullu mamaye anyan wuya na gane Allah anyan na da nisa kuma cikin hanyoyin ba ko zuwa su kai tuttube in ba ka biyo mu ba in ka shiga aje shi kai tuttube shehu ya ce a tuhi ina na da maka hanyar nan kullum ma ila hadratul quliya in jawo ka zuwa ga hadara madaukakiya walau kuntu ramiza ba shehu ya yabe ba ka azkaru tarbiya ba wani Allahu malaika kuma awwali sam shehu ya yi kama nu da maka aka ce ga Allah Allahu akbar aka yace yes kisa yace fala arifa illa bi zafiya wa ba wanda ya san Allah sai ya zo kofa na nuna maka Allah ni aka ba wannan amana wannan amanan nan Allah ya sa mun bi shehu mun gane shi azwan zigin an kulle mu kuma an waye mana da albarkar roko da shehu yayi in ai magana muna gane abin da ake nufi almajiran shehu kenan shi yasa duk wani wali da almajirin sa da zai yi da'awa ya san Allah bayan mu yake fukunawa mun sere shi duk wanda ke dawa ya san Allah bayan almajiran shehu Ibrahim ya san yake to alhamdulillah ban son sai da fuka baban yayanmu wanda shine yau jagoran mu da ke tafiya shi zai zo da sako da muka zo da shi farko dai sako mu bai wuce mun gode ba domin tun da shehu ya juya baya ai kun san wani ya ba ce musu sun mutu ko shi ake sun dan juya baya ne tun da shehu ya juya baya mun ga hidiman da samaru ka suka yi faida wannan godiya muka zo da shi Allah ya saka mu da alheri Allah ya saka mu da alheri Allah ya hada an kullum mu yan faida Allah ya sa mu so juna Allah ya kara dangun soyayya tsakanin mu domin shi wannan tafarkin mun ga na Shehu Ibrahim Anyas ga shi ne zai saura zai wanzo har kiyama sa'a soyayya Allah da gane Allah da bin Allah da zikiri shi zai saura shehu na ce mana fayatul masihu war rijalu rijalu wadilu imam al hashimi ya tayyanu cikin anyan mu ga annabi Isa zai zo in ya zo ba san da zai gani almajira ya rani shehu fayatul masihu war rijalu rijalu madan da zai zo al hawariyun nan mu kenan zai zo iske mu wadini imam al-hashimi addini ba ashman dinji ya tadayyan ya samu mazauni ya addini sosai ya kabu a wannan lokaci hunalika ambal faidu sanin Allah zai gama duniya baki daya la shakka babu wal shakka lan tara baka ga wani musulmi siwa arafu billahi shi ne masanin Allah abinda shehu yazo yayi kenan kafin duniya kare ba ka gani wani musulmi na cikin duniya she masanin Allah ne ya ki suri ya san Allah la shakka lan tarasu wa arfu billahi wa shar'u mutkanu kuma shari'a kuma ya samu diddin ya zauna ana cikin wannan ali fa yahtimu isa aw fa yahtimu al-masih wa aida mamatu ruhu la takunu wilayatun wa aida mamatu ruhu sallallahu alaihi wasallam wa la khairu mutafanu Allahu akbar Allahu baya ana aka sai annabi Isa da yazo na fa yahtimu she shi mai cika wilayar domin walitaka muna da wilayar al-am wa wilayar al-khas wilayar al-am shi ya fara tun daga annabi Adam zuwa ga Isa annabi Isa shi ne karshen wannan walitaka amma wilayatul khas
daga annabi Muhammad khatmi al-wilaya sida mara tijani shine wannan khatmi al-wilaya amma wilayatul am annabi Isa fa ya khatimu Isa sai Isa yazo ya cika wannan wilaya la taqul wilayatun inda Isa yazo ya cika wilaya ba wani ba haifan wali kuma an kare la taqul wilayatun bi baqfu aida mamatur ruh baya annabi Isa ya rasu an kare wala khairu mutqanu ba wani alayyi cikin banka kuma an kare almajiran shehu sun kare annabi Isa ya zo ya iske almajiran shehu ne ya rayuwa da su ya zama khatmul wilayat al'ama baya wannan sai annabi Isa ya koma ga Allah ya koma ga Allah ba wani taka kuma wala khairu wala ala khairu cikin duniya mutqanu an bisa ya kare ba mutum guda da zai ambace Allah Sheikh yace illam yakun bal yaskurunta zalzalat zalazil sa'at wa nadal muqassim inda annabi sai yace mu muka wuce almajiran Sheikh ba wanda zai ambace Allah uku ba samu wanda zai ambace Allah ba zalzalat zalazil sai kasa sai tayibe gida an gaba komai domin bai yi wa mutum kirkira cikin duniya Allah ya maki duniya sharadi ne inda an samu wanda zai ce la ilaha illallah Allah bai doka duniya hadisi sahihi maulan mu Sheikh Salis Shaban tun muna yare ne karanta wanga hadisi duk yaro gida shehu ya sai wanga hadisi idza qala al abdu la ilaha illallah yaqulu Allah al israfil ya israfil akhir nafqatan ya israfil 40 sana ikraman likakilha idan bawo yace la ilaha illallah guda Israfil yau yana rike da buza yana rike da kaho Allah ya bashi wanda sai mai sai buza amma in ka ce la ilaha illa daya shi Allah ya ce ma Israfil akhir nafqa ka jikir ta buza kaho na 40 sana 40 years lika ila ikraman girman da Allah ya ba wanda yace la ilaha illa daya kuma kawai shi wasa shi ya tambaye what kuma mumuna na Allah ya dauki duniya sai dai mun kare mun kare da ta kunu wilaya ba wani wani taka wala khairu al haidu duka mutfanu an bisa ya kare sannan Allah ya ce ma Israfil kai aiki in aiki mu ba mu cikin duniya an kare kuma an tashi an busa ka kuma an tashi kuma wallahi mu muna tashi wa cikin kaburkan mu da rat zuwa ga aljanna ba wani isabi domin maudan musida mara tijani ya ce laysa minar rijali man yadkhula qawmahu aljannata bila isabin wala ikabin illa ana wahdi babu wani wali ba yi wannan wali ba wani to kai ya fadi ma ya gani cikin adara in kai maganar da baka kai ba ai ma kongoi kafta cikin adaran shi kada zai yi wannan magana ya zama lafiya yace ba wani wali da zai jawo almajiransa ba tabbayar su komi al-aljanna ce ni kade in mun koma din sai annabi kuma sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce mana la yubasallu Allah aqwama al-yawm al-qiyamah fi wudu'in nur min manabir al-dhuhr yakmutum anbiya wa shuhada fajassala rabi ala rukbi fa qala sifkum la sifna sifkum ya rasul Allah na'rifhum fa qala hum al-qawm mutahabun fi Allah min kaba'il ash-shata min bidal ash-shata yajtama'una fi dhikri Allah yazkuruna ba mukin ba ah ba jama'a ba mukin ba mukin shi za mu gani shu tijani yuqali li qawl ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ka shu tijani dai da magana annabi ne sallallahu domin mu ne ke zama zawuyan zikiri kabilun mu daban-daban garukan mu daban-daban magana amma domin abu guda ya da mu shine la ilaha illallah shi sa ka farki mu da wanda ke ciki naji kuna addu'a mai kyau zawuyan ga inda aka fara da mu Allah sa gaba da mu amin jama'a ku ansa inda aka fara da mu Allah sa gaba da mu amin Allah sa mu mutu muna masoyan shehu amin kowa ya san maganar shehu maganar shehu shehu Salis Shaban ko baka sani ba ka san in dai an ce halaftu yamina ba wanda ke ce wanda shehu Salis Shaban kuma kuma magana ne jama'a halafshu ya ce halaftu yaminan inna ni la yujibu li siwa as'adin wala aksu ya al-budiya
Allah kiyaye. Ba wanda zai so ne, wanda yafi dadin kai, shi ke so na, domin cikin bishiyar Ibrahim ne sakin gane Allah. Kuma gane Allah shi ne sabili abin da yasa aka alce mu. Abin da yasa ba abin da ya kai gane Allah kenan. Domin Allah tabaraka wa ta'ala yana nan komai ya ishe shi in ya so ya alce mu, in ya so bai halittar mu, bautar mu bai ma Allah komai mu bar bautan Allah bai rage ma Allah komai. Amma don a gane shi, mu gane shi yasa ya alce mu. Shi yasa in dai ka zo duniya ba ka gane Allah ba, mai maulama Sheikh Ibrahim ya sai ce cikin ruhul hadab. Man lam yanal ma'rifatar rahman yajri a'maruhu da'at badal asma'i. Duk wanda bai samu sanin Allah ba ya tozarta da rayuwar shi. Madal ya zo duniya, wa ya zo duniya shi ba shi ne ga Allah. Wallahi Allah ya ba shi ne kawo shi. Subhanallah. Allah ya kawo ka duka gani shi ba gani shi ba bai ba shi ba. Allah ya ba shi. Ba uwa kudi balle riba. Allah ya kiyaye. Shi yasa wanda ya zo duniya ya gane Allah shi Allah ke bukata. Shi yasa Allah ke so mu yadda rika tijaniya. Yawwa mu daina jin zancen mu kirai. Su ko ya ga su suna magana. Amma kada maganar su ya rage mu. Domin Sheikh Ibrahim ya ce, ya ce, alaikum bin nufusikum iza hadaitum fama darra al-murshid zuddalali. Zuddalali? Darra al-murshid. Wanda ya shiryu, wallahi ma mutum ba ta bi isa ya batar da kai ba. Wa mahma kila antum fi dalal. Lokacin da aka ce ku kuna cikin bata, kafal ilm al muhaymin zujamal Allah ya san ku shirye rure wani shaki yace ku kun bada ku ji da shi Allah yace ina so ka da wani shaki yace kai ban so ka wace kike so wanda Allah yace ne wa mahma kila antu fi dalal lokacin da kake ku kuna cikin bata kafal ilm al muhaymin zujamal sanin Allah ya ishe ku shi yasa abinda muke cikin gaskiyar kenan Allah ya tabbatar da mu a ciki amin Allah ya sa mu kare a ciki Allah ya kara gama an kullun yan faila ibrahimiya amin yadda rika tijaniya Allah kara mu da soyayya juna Allah ya sa mu dace bana sai da tuka bana za mu saya mun gode muku irin shekidan fuskan da kuka yi mana in ba ko yazo farko ka mika ka bashi ruwa yana duban fuskan ka mun fuskan ka shi fitar da yayin ka bashi ruwa ya sha da kyau amma fuskan ka ya kunje ko ka bashi ruwa she ya ka sha mun zo da kushi bila mu da fuska mun gode balle zikirin da almadi kullun da ina ji zikirin shi ina jin dadi Allah ya kara maka Allah ya ja kwanakin ka Allah ya ja kwanakin ka kai da biyanin ka Allah ya kiyaye ku dukkan Allah ya kiyaye ku dukkan Allah ya kiyaye ku aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Allah تكبير التكبير الله اكبر التكبير التكبير الله اكبر الله اكبر ولله الحمد اشهد ان محمد